Nusaiba. Ke Nusaiba. Nusaiba. Ne kike kira wani na kulya? Eh? Me ne kike kina amai? Ah, kai, to da Allah. Ke? Me ke damun ki ne? Ina ki koyo komai? Ba ki da na balu ma har amai kike yi? To gama an gane to. Kin gama? Waye ya maki na kwallo? Waye shi? Bai san ma kanwan mai dawayya ba ce zai maki na kunduru mutum. Yayi ba shi ne. Waye ki kira? Shi wanda ya yi. Wanda ne shi? Daga. Ina gida. Okay, to na zo ina kofar gida. Bayan ya maki zubin sakainar kashi ya mutu na kwandoro ko ya dora shi akan lilan na ba'a ko yanzu kuma ya zo ya ƙara bibiya na zai oke tushi ma ya zo kenan shi ya yi sulbe ko ya yi sulbe ya zo tushi ko jiki na zuwa ki dan rike min shi da kyau ina zuwa ba nan zuwa zai ci ga nan zuwa Sai ba. Wasannin zuwa. Mai kiki. A gida ya su babban yaya. Cikin. Za mu shiga da cikin. Na? Babban yaya. Na wani. Ke shi ne? Sai? Babban yaya. Saboda ka kai shegi ko? Sai ka zo baka san ba ko? Baka san ba ko? No mi ko? Babban yaya. Zunai. Kai dan uwar ka san kuma mai dawaya baka je ka mata na kunduru. Da ka zo hawa bishiyar baka hau daidai ba ne yanzu ka biyo ta ne kai tashi kai ji mana ina magana kana magana ne ya ne saurara mana bari sa an nuna maka ko ni waye ka san waye ne kuwa Gida. A yi haƙuri. kai kwari Kin san magana. ba ni bane wa akwai masu cin uban ka iyo mana ga mun wannan danin nan sukin nan saboda jawo mun sukin nan yau yi binci nama karami wannan timin da zai ba yawa na kondoro wannan gayan wai ya rasa kanwawa zai wai kai kanwata to kawai ku taɗe min shi bai shi ga kai baka san taɗe min shi taɗe min shi su ka bani nan kai kan bani shi nan ku taɗe shi ku raba shi da kyau bari mu cire ma ku kai Yayi ga kai hakuri don Allah. Dan Allah ki masa magana. eh Hakuri. ka san ko da mun shi mu dai kai ma ba sa mu Kai. Dan Allah ki ba sa hakuri. cika shi ta shi tsaye kai zo nan kai da hannun tukunna kai mu ɗanan da hannun tsallan kwaɗo dawo